wata rana mun taɓa tafiya tuwa, mun tafi tuwa da Sheikh Balalau da Farfeso Pakistan da darakta namu da social media ana ce masa Ibrahim da wani ana ce masa Idris Lau, wato kamar yana cikin jami'anmu na kungiya amma dan uwa ne a wajen shugaba. Muka je muka halarci wani taro da aka yi da su sarkin musulmi da waye Abu Dhabi a kan abin da ya shafi polio a lokacin. Bayan mun gama taron muka wuce Saudiya muka yi umra, daga nan muka wuce Egypt, muka je Masar, muka je akwai wata university za mu je mu ziyarta a kokarin shugaba da ya za mu sama wa yara abin da scholarship. Muka je Azhar muka ziyarci ɗaliban mu 'yan Najeriya da su jami'a Azhar, muka wuce Iskandariya Alexandra kenan, muka je aka ziyarci ɗalibai. Ka san me yake faruwa? Ina dawowa mun zo airport sai ga wani saurayi musulmi ɗan Najeriya ya zo shi ke ja mana jakunkuna, shi ke taimaka hidima. Ba mu san shi bai ce ai ba ku san mu ba karam kalla ai mun san ku Sheikh wanda duk ya kira sunayen mu. Bayan mun gama sai ya ce mun da Allah malam akwai abin da nake so gaya maka. Nace masa menene? Ya ce ni ina zaune a nan Egypt ne kuma ina yin sana'a ne ta canji, Beirut de change, canja naira zuwa kudin wani kudi daban, zuwa dola zuwa kudin Egypt haka ne. Ya ce kuma muna yi wa ɗalibai sauki da marasa lafiya in sun zo asibiti, mu kuma ta nan muke ba addini gudunmuwa. Da masa addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara albarka. Sai ce mu akwai ƙane da wanda muke harkar tare da shi amma shi yana Abuja. Yanzu haka yana airport na Abuja yana jira. Akwai kuɗin da zan tura masa $30,000, dala 30,000. Na rasa wani amintacce zan samu in bashi ya kai mishi. To daga ga sai hankali na ya kwanta. Zan tura masa number ka don Allah ga wannan dala 30,000 sai ka ce sai ka bashi. Da ya fara da ce to abu ne mai kyau amma sai dai akwai matsala. Yake mene sai ka san mu ba ma saba doka. Doka ce kuɗi idan ya kai $10,000 to idan za ka yi tafiya da shi dole sai ka yi declaring a airport a wajen kwallo. Na ce zan baro Najeriya bai yi declaring cewa zan shigo nan ƙasar da $30,000 da na shigo nan ƙasar bai yi declaring cewa na shigo da $30,000 ba. Yanzu kuma sai a gane da $30,000 zai shiga Najeriya. In tsautsaye ya sa jami'an tsaro suka gani laifi ne babba wannan isa capital offense. So duk abin da ya saba doka ba ma yi. Da na san da wannan to da